Assalamu alaikum jama'an Neja. Da ƙaramar hukumar Ushishi. Sunana Sadiq S. Nasir, MD a cikin fim ɗin Izar So kamar yadda kuka sani. Masu iya magana sun ce sanin aiki rage wahala. Ina jama'ar Ushishi Local Government, ku taho ku raka ni, mu gaida jajirtaccen gwamnan nan namu. Alhaji Umar Muhammad Bagu. Kuma garkuwan manoman Naija. Gwamna mai faɗa da cikawa. A bisa namijin ƙoƙarin da ya yi wa jama'ar Ushishi Local Government. Ya tsayan mana da shugaban ƙaramar hukumar Ushishi. Wanda ya daidai da zaɓin al'umma. Dakta injiniya Alhaji Muhammad Ibrahim Loko Goma. Katukan Ushishi. Kuma hasken Loko Goma. Baradan Kaliko. Sardaunan Kwata. Tabbas yayi mun gani kuma mun gode. Tabbas irin wannan shugaba ake nema a kowace ƙaramar hukuma a faɗin dukkanin Najeriya. Wanda iyayensa suka sa masa albarka ba ɗan je kana iya ba. Tabbas masu iya magana sun ce ko da naka ka so na ƙwarai. Haƙuri, gaskiya da riƙon amana suka kai Alhaji Ibrahim Muhammad Loko Goma matakin nasara. Tabbas Ushishi alkhairi ya zo, aiki ba dare ba rana. Katuka ina ka fito aiki ina za ka aiki. Katukan Ushishi bai san wasa ba. Shi yasa kamfanin M&U Builders. a kullum take ƙara haɓaka saboda jajircewarsa. Da mai da hankali na Dr. Injiniya Alhaji Muhammad Ibrahim Loko Goma. Allah ya dafa masa a cikin mulkinsa na ciyaman ya wuce mana ɗan majalisar tarayya. Matashi na matasa. Kowa ya fito da katin zaɓensa domin zaɓen ɗan takara wanda ya cancanta. Kambar nufawa Hausawa da ma sauransu. A ƙarshe muna miƙa saƙon gaisuwa ta musamman. Da DG Katuka Ushishi Foundation. Usman Muhammad. Tangwagi tare da DG Entertainment. Ridwan Al-Amin. Sarkin waƙan Ushishi Katuka Alheri. Kawo gida, Katuka juyo gida.